ba ni ne ba buwayi kai ne, ban kai gumba ina nema ne, ainihin rabbu masoyina ne, duk mai ja mini tsinanne ne, in yabi da hagaran haske ne, Allah yarda na yau baiwa ne, in ka yi mini alfarma ne, ni na gode maka daidai ne, ka san dai ni mai rauni ne, kuma sannan ni fitinanne ne, aikin sabo halina ne, amma rabbi ina tuba ne, Allah na san kai dai kai ne, to yi salatin kura girma ne, gun jasadinka idan an gane, annabi ƙarshen zance na ne, Aminatul a'ala haske ne, Abdullahi kure girma ne, Fatima Zahra tajallin dune, su duka annabi zance na ne, Al-Saddiq masoyina ne, Umar Faruk maulana ne, Al-Usman kuma Zunnuraini, shi da Ali iyayena ne, nan halara hudu ce kun gane, ku tsaya zan faɗi ko menene, mimun ha'un mimun dal ne, Allah komai manzona ne, Abdul Abbas kudubina ne, Aljilani abun kallo ne, Barhama Inyasu madubi ne, Ahmad Yarwa na ce marfi ne, baban mu mabuɗi ne, jikan annabi kun gane, mai tsarkake ruhin bayi ne, baban mai shirafa sarki ne, tamkar da dubu babana ne, kuma kun san dai shi ɗaya ne.